Assalamu alaikum, barkan ku dai masu sauraro, sannan ku da jimurin sake kasancewa da mu. A labaran namu na yau kuwa za ku ji labari dangane da raunin dan wasa Ferran Torres da kuma bayani dangane da kwarin gwiwar lashe gasar La Liga da kuma bayani game da karawar da Barca za ta yi da kungiyar kwallon kafa ta Athletic Bilbao. Amma kafin mu shiga, dan Allah idan wannan shine zuwan ka na farko ka daure ka mana like, ka mana subscribe domin ake sanar da kai da zarar mu daura sabon bidiyo a wannan channel din. Barcelona za ta fafata da kungiyar kwallon kafa ta Athletic Bilbao a gasar La Liga bayan samun wani nasara mai ban sha'awa kan kungiyar kwallon kafa ta Getafe a gida. A hali yanzu ne Barca za ta koma wannan gasar ne bayan ta shafe kwanaki 8 tana hutawa a babban birnin Catalonia wato Barcelona. Barca a hali yanzu ta dawo kan fama inda ta yi tafiya zuwa Basque Country don fuskantar kungiyar kwallon kafa ta Athletic Bilbao na gasar La Liga. Barca ta zo wannan wasan ne bayan da ta ga cikin mafi kyawun wasanta a kakar wasa ta bana, tare da nuna kyakkyawan tsarin tsaro da fasaha mai ban sha'awa da inganci saboda godiyar rice gona da iri da motsi a ko'ina a cikin fili da kuma kyakkyawan aikin koci da Xavi Hernandez ya yi, wanda ya gano yadda ake amfani da salon kariya. Kalubalen da Barca za ta fuskanta a yanzu shine a maimaita matakin da kungiyar za ta buga da kungiyoyi masu kyau kuma a cikin yanayi masu tsauri, tare da buga wasan kofin zakar nahiyar Turai zagaye na biyu bayan da aka fafata kunnen doki wato 1-1 a zagayen farko. Karawar da Barca za ta yi da Napoli a nan da kwanaki 10 masu zuwa shine wasa mafi girma na kakar wasa ta bana, wanda zai buƙaci kwatanciyar wasar da aka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe don tabbatar da samun gurbi a matakin dab da na kusa da na ƙarshe. Sai dai kuma kafin wannan lokacin akwai wani babban gwajin tsari da za a yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, wanda ita wannan ƙungiyar ne ta kawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar cin Copa del Rey a watanni kaɗan da suka gabata. Tun daga wannan lokacin ƙungiyar ta tashi, sai dai rashin nasara da ta yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a makon jiya da ya gabata. Banda wannan tuntube da rashin nasara da suka yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, kungiyar ta Basque wato Athletic Bilbao ta tsaya tare da yin nasara mai ban sha'awa akan kungiyar kwallon kafa ta Girona, kana kuma ta yi waje da kungiyar kwallon kafa ta Atlético Madrid a gasar cin kofin Spaniya wato Copa del Rey. Idan ma'aikatan Xavi suna so su samu nasara a wannan wasan, dole ne su tsira a cikin minti 20 na farko, kuma ana ganin tabbas Catalan ba za su iya rasa kwallo a farkon rabi ba, kuma dole ne su yi hakuri akan tsarin Bilbao domin samun isassun kwallaye da za su cika dukkanin maki uku don ci gaba da fafutukansu na neman lashe gasar La Liga. Wannan babban wasa ne da ya dace wanda zai baje koli mafi kyawun La Liga. Kungiyoyi biyu din suna alfahari da abokan hamayyar su wanda ko da yaushe suna yin wasa masu nishadi kuma suna buƙatar maki uku don ci gaba da fafutukar su. Barca ce ke mafarkin lashe gasar La Liga a halin yanzu, kuma samun nasara akan kungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Bilbao na iya ci gaba da tabbatar da mafarkin su. Duk da kungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao ta kasance ba tare da shahararrun manyan 'yan wasan su ba, kamar irin su dan wasa Nico Williams da kuma dan wasa Dani Vivian da kuma dan wasa Yuri, a yayin da ita kuma Barca ta ci gaba da kasancewa ba tare da fitattun zababbin dan wasa kamar Paulo Gabi da kuma dan wasa Alejandro Balde da kuma dan wasa Marcos Aronson, sai dai kuma matashin dan wasa Ferran Torres. Kocin Barcelona mai suna Xavi Hernandez a ranar Asabar ya bada sabon bayani game da lafiyar dan wasan gaba mai suna Ferran Torres, kuma ba shakka wannan labarin zai gamu da farin ciki sosai ga bangaren amintattun Blaugrana. Shin ko kun san kuwa tsohon dan wasan gaban kungiyar kwallon kafa ta Manchester City bai taka leda ba a wasanni 5 da Barcelona ta buga a dukkanin gasan a sakamakon raunin da ya ji a cinyarsa a cikin minti 10 kacal da fara wasan da Barca ta yi da kungiyar kwallon kafa ta Osasuna a ƙarshen watan Janairu. A hali yanzu a kafafen watsa labarai an bayyana cewa dan wasa Ferran Torres yana shirin dawowa. Ko da yake wannan labarin ya zo da dan mamaki lokacin da aka tabbatar da batun lafiyar dan wasan ga Xavi, kuma a wani ƙwarin gwiwa ga duk masu alaƙa da Barcelona. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya ci gaba da tabbatar da cewa dan wasa Ferran Torres na shirin komawa atisaye a mako mai zuwa idan komai ya tafi bisa tsari. Saboda haka ana iya saka shi cikin tawagar 'yan wasan Catalonia da za su kara da Mallorca a ranar Juma'a, wanda ya daidai a ranar 8 ga watan Maris. Tabbas an bayyana cewa mako mai zuwa dan wasa Ferran Torres zai shiga ƙungiyar, inji coach Xavi Hernandez. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai.